Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishadi a wade bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin muradin zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Ɓoyayyar Manufa, wallafar Maimuna Tijjani Iyam. Ranar wata Juma'a ya ce min na shirya zai dawo da wuri za mu je wani waje. Haka na wuni da tunanin inda za mu je. Sai na yi sallar azahar sannan na yi wanka na shirya cikin shigar doguwar rigar atamfa wacce ta saukar min har ƙasa. Na ɗaura ɗan kwali na ina zaune ina jiransa. Na daɗe zaune sai can na ji ƙarar shigowar motarsa. Na miƙe da sauri na je jikin taga na tsaya ina leƙensa. Kamar yadda na yi tunani, sashen amma ya fara shiga, sai dai bai daɗe ba ya fito. Na saki labulen tagar na fito falon domin tarbarsa, muka sakar wa juna murmushi, yana ware min hannayensa. Na gane nufinsa bai wuce na je gare shi ba, don haka na wuce na kawo masa ruwa, na tsiyaya masa a kofi na miƙa masa. Ina yi masa sanne da zuwa. Ya ce, "Afwan matar kirki, na barki kina ta jira na ko?" Ya faɗa yana zame kofin daga bakinsa. Na ƙara ƙawata fuskata da annuri na ce, "A'a, ban ma daɗe da yin shirin ba ni ma." To shikenan, ni ma bari na je na shiryo ko? Ya miƙe tsaye tare da miƙa min hannunsa, na riƙe muka wuce ɗakinsa. Kafin ya rike kayan jikinsa, na haɗa masa ruwan wankan, na fito ya shiga. Na ciro masa wata shadda kalar sararin samaniya, na je masa a kan gado, sai ya yi daidai da irin zanen da ke jikin atamfar da ke jikina. Na ciro masa hula, agogo da maɓallin hannun rigar, na ajiye masa, kana na koma falo na zauna. Babu jimawa ya fito, yana gyara zaman hular kansa, na yi masa murmushi ina ɗaga masa yatsan hannu na alamar yayi kyau. Mu je ke ma na ciro miki kayan da zaki saka, kamar yadda ke ma kika ciro min. Na waro idanu ina duba kayan jikina. Ai ni na gama shiri na ni kam wannan bai yi min ba. Kafin na ce wani abu har ya shige ɗakina na bi bayansa. Yana tsaye a gaban wardrobe ɗin kayana yake dubawa. Ya zaro wata abaya da mayafinta irin kalar shaddar da ke jikinsa. Sai dai shi ya ɗan yi duhu haka. Yauwa wannan nake so ki saka kin ji? Babu musu na karɓa na shiga ban ɗaki na saka na fito. Ya bi ni da kallo sannan ya ce na zauna a gaban madubi. Da kansa ya shafa min hoda ya saka min kwalli sannan ya shafa min man leɓe. Yana ƙoƙarin ɗaura min mayafin rigar a kaina na kauce na ce, "Yanzu gyaran fuska na da na yi kafin ka dawo bai yi ba kenan?" Ya lakace min karan hanci yana faɗin, "Yayi sosai ma, kawai ina so yau na hutar da ke ne, ni zan shirya ki gaba ɗaya tunda na dawo da wuri." Ban ce da shi komai ba har ya gama ɗaura min mayafin, ya ɗauko wani mayafi mai girma da kauri, ya naɗa min a kaina. Sosai shigar ta yi min kyau, na fito ɗas da ni. Hatta jaka da takalmin da zan saka shine ya zaɓa min, ya riƙo hannuna muka fito falo, ya ce sai mun yi hoto. Sai da muka gama yi sannan muka nufi sashen amma, tana zaune kamar kullum a inda take zama, muka yi mata sannu ta amsa. Al'amin yana gefenta yana latsa waya. "Fita za ku yi ne na ganku da wannan shirin haka?" Ya ɗan shafa goshinsa ya ce, "Eh, za mu fita amma ba daɗewa za mu yi ba." Sai da ta taɓe baki ta furta, "Kuma muna shirin cin abinci yanzu fa." Ya yi saurin faɗin, "Ku ci kawai ba komai, za mu tsaya a gidan abinci mu ci." Sosai ta tsira masa idanun da ya sanya shi rusrar da kansa ƙasa. Ta ce, "Ba na so ina magana ana katse ni, kafi kowa sanin haka ko? Afwan, tuba nake yi amma." Ta yi banza da shi sai can ta ce, "Ku tashi ku bani waje." Tabbas na san matsayin uwa, darajarta da kuma kimarta daban yake, kuma tana da haƙi babba akan 'ya'yanta. Amma na yi mamakin yadda ya maraice, tamkar zai fashe da kuka yana ba ta haƙuri cikin roƙo da magiya. Furucin da ya yi a ƙarshen zancensa ya sanya ni ɗago idona, na yi masa kallo ɗaya na mai da kaina ƙasa. Inda yake faɗin, "Ba katse ki na yi ba, domin ba na fatan ganin ranar da zan katse miki zance a rayuwata. Idan baki amince ba, sai mu fasa fitar mu bari sai wani lokacin. Ba zan hana ku aiwatar da abin da kuka shirya ba, amma ka kiyaye katse ni idan ina zance a gaba." Da rawar jiki ya amsa da insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Sai da za mu fita na ce, "A tashi lafiya." Ko kallon kirki ban ishi Al'amin ba, domin tun zaman mu har muka miƙe bai ce mana ƙala ba. A motarsa muka fita, yana tuƙin a hankali kamar wanda aka sanarwa da saƙon mutuwa. Na kalle shi game da faɗin, "Ka yi haƙuri, ka daina sanya damuwa a cikin ranka kaji." Ina iya jiyo yadda ya furzar da iska daga bakinsa. Kana ya samu zarafin cewa, "A rayuwata babu abin da nake jininsa, nake gudunsa da kuma kiyaye faruwarsa kamar ɓacin ran amma ba na iya jurewa ko kaɗan." Ba ta yi fushi da kai ba, ta dai nusar da kai ne a lokacin da kake ƙoƙarin kauce hanya, kuma na lura a cikin 'yan uwanka ka fi kowa kiyaye ɓacin ranta da ƙoƙarin son faranta mata rai. Bai amsa min ba sai da ya karya kwana ya ce, "Na kasance irin mutanen nan da ba sa iya ɓoye soyayyarsu
akan dukkan abin da suke so. Na jinjina kaina na ce, na ga alama kam. Mun ɗan taɓa hira kafin muka isa gidan cin abinci muka cika cikinmu, muka ƙara ɗaukar hanya. Sai a lokacin ne Allah ya bani ikon tambayarsa inda za mu je. Ya ce in har kin yarda da ni, to kawai ki zauna ki shiru, idanunki za su gane miki inda za mu je ɗin. Yanda ya faɗa ɗin kuwa hakan na yi, na zauna na yi shiru. Ya tsaya ya sayi katon ɗin lemukan gora da ayaba da kankana aka saka masa a cikin motar. Sai muka ci gaba da tafiya. Ina ganin ya shiga layinmu, na ɗago na kalle shi, ya ƙi yarda ya kalle ni shi kuma. Har ya faka motar a ƙofar gidan baba, bai kalli inda nake ba. Ya riga ni fita, ya zagayo ya buɗe min ƙofar, ban fito ba. Na ce dama nan za mu zo? Ko baki so muka zo bane. Na jiga masa kaina na fito. Ya ce na shiga, idan na yi masa iso sai ya shigo. Ina sanya kafata cikin zauren, muka yi kicibis da Anwar zai fita. Anwar? Na faɗa, muryata na rawa saboda wani irin mummunan rama da naga yayi mara daɗin faɗi da baki. Shi ne ya fara ɗauke idanunsa daga kaina yana cewa, yanzu kika zo? Na gyaɗa masa kaina alamar to ki ƙara so mana. Yana gaba ina bin sa a baya, muka ƙarasa cikin gidan. Dare tana zaune a kan tabarma tana sauraron rediyo, Habashi yana gefe tana wanki. Da tsantsar murna da ya kasa boyuwa akan fuskarta, Dare ta tarbe ni tamkar za ta maida ni cikin soyayya. Sai nan take yi da ni. Bayan na gaishe ta, ta amsa min fuskarta kamar gonar auduga, ta daura da faɗin, yaya mijin naki? Lafiya kalau, tare da shi muke ai yana waje. Salati ta sake kamar wacce nayi wani zunubi ta ce, Aishatu, Allah ya nuna min ranar da zaki yi wayo. Yanzu ku zo tare da mutum amma ki bar shi a waje a tsaye. Anwar, je ka shigo da shi. Na ce dada, shi ne fa ya ce min na fara shigowa. Ta yi min daƙuwa tare da sanya Habashiya ta miƙo mata hijabinta daga ɗaki ta saka. Aka shimfiɗa masa sallaya akan tabarmar da muke zaune. Duk yanda Anwar ya dage masa akan ya zauna akan sallayar ƙi yayi, sai kawai ya zauna akan tabarmar, ya gaishe da dada cike da girmamawa. Ita kuma ta amsa tana tambayar, Allah ya sa dai ba ita ta ɗaga maka hankali sai kun zo ba. Yayi murmushi tare da faɗin a'a. Mun yi waya da Adnan ne yake shaida min har yanzu Hamma Ahmad yana kwance jikinsa ya ki daɗi. Shi ne na ɗauko ta muka zo domin mu duba shi. Wallahi Ahmad kam yana jin jiki sai dai addu'a, abu ya ki ci ya ki ƙarewa. Yau ne ma ya ɗan ɗaga don tun da ya fita masallacin Juma'a har yanzu bai dawo ba. Ni da shi muka haɗe baki wajen faɗin Allah ya bashi lafiya. Ta amsa da amin. Sannan ya ce bari na je masallaci ana kiran sallah kafin ya dawo. Tare da Anwar suka fita. Jim kaɗan yara suka fara shigowa da kayan da ya siya. Dada ta rufe ni da faɗa. Na hauyi mata rantsuwa akan ba ni nace ya saya ba. Hasali ma ban san nan za mu zo ba wallahi. Sallah ni ma nayi na fito na zauna na kwantar da murya na ce ni kam Anwar shi ma jinyar yayi ne na ga duk ya rame. Sai ta saki sakakkiyar ajiyar zuciya ta ce babu jinya kawai damuwa ya ɗauka ya ƙwallafa a cikin ransa. Babu irin tambayar da baffanku da babanku ba su yi masa ba amma ya ƙi faɗin abin da ke damunsa. Daga ƙarshe ma cewa yayi wai karatu yake so ya ci gaba da shi baya son zaman garin nan. Ƙirjina ne ya buga da ƙarfi, na ce don Allah dada ki sanya baki a hana shi, ni ma zan so hakan ya faru. Amma sai na fahimci kamar ba zai samu kwanciyar hankali ba matuƙar yana nan ɗin, gwara kawai a bar shi ya tafi ɗin mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya yi masa dukkan wani damuwarsa da yake damunsa. Na kasa cewa komai illa tagumin da na zabga. Ta janye hannuna ta riƙe ta ce, kwantar da hankalinki ki yi masa addu'a kawai, Allah ya kawo masa mafita. Kaina kawai na iya ɗaga mata domin jikina gaba ɗaya ya mutu murus. Ta kuma cewa ki tashi ki je ɗaya gidan kafin su dawo. Habashiya sai ta raka ki. Tare da Habashiya muka fito wadda tunda na zo ban ji muryarta ba illa gaisuwar da ta yi wa Abdulhamid. Na ce har yanzu fushi kike yi da ni Habashiya? Me kika yi min da zan yi fushi da ke ni kuwa? Na taune leɓe na ce shine nima abin da ban sani ba. Amma don Allah ina mai baki haƙuri ki yafe min idan na yi miki wani laifi cikin rashin sani ne. Ganin ba ta da niyyar kula ni ne ya sanya ni ci gaba da faɗin na yi kewarki sosai wani lokacin sai na yi ta tunaninki ko me kike yi oho don Allah ki daina fushi da ni kin ji yar uwa. Na ƙara shi zancen ƙarshen cikin maraice murya ta kallo ni daidai sanda muka iso ƙofar gidan ni ma nan kullum cikin kewarki nake yi yar uwata. Fuskar ta ɗauke da annurin da ya sanya na ji zuciyata ta yi fariƙal. Ban san lokacin da na rungume ta ba akan layinmu. Ina zayyana mata irin kewarta da na yi da na kasance tare da ita a yau ɗin nan. Umma tana zaune muka iske ta tana damu fara. Na tafi da gudu na cike da murna na rungume ta. Ta ce ke sai kin yi min bari ne? Na sake ta ina zaunawa a kusa da ita. Ji nake yi tamkar na shafe wasu shekaru masu tsawo ban sanya ta a cikin idona ba. Na gaishe ta ta amsa min fuskar ta ɗauke da annurin da ya sanya zuciyata samun nutsuwa.
ina Baffa da su Hamma Adnan tunda suka fita masallaci har yanzu ba su dawo ba. Na jinjina kaina ta katse min hanzari ta hanyar faɗin lafiya kuwa yar nan lafiya kalau mun zo duba jikin Hamma Ahmad ne tare da shi muka zo. Na ƙare zancen ina karɓar ƙwaryar hannunta na ci gaba da dama mata furar da na daɗe ban sha ba. Gaba ɗaya kwaɗayinta nake yi a yanzu. Habashi ya ta yi carab ta cafke zancen ta ce, ai kuwa sai dai ki ci kanki domin wannan furen na su Baffa ne. Na galla mata harara na ce, wannan ɗin kuma shi ne ya burge ni, kuma kokin kokin sosai na sha. Ina gamawa na ɗauko kofi na zuba na fara sha ina yi mata gwalo. Sai da na shanye tas na siɗe bakina. Muka yi alwala muka yi sallar la'asar. Ina zaune a kan sallaya Umma ta shigo ta zauna a bakin gadonta mai rumfa. Ta ce yaya gidan naki komai dai lafiya ko? Na yi ƙasa da kaina na ce lafiya ƙalau babu wata matsala. To madalla, ki nutsu dai ki ƙara rike kanki ki san inda kike. Duk abin da zaki yi tarbiyyar gidanku zaki nuna don haka ki san abin da kike yi. Kuma ki rike gaskiya akan komai. Insha Allah mun gode ƙwarai Umma, Allah ya ƙara girma. Ta amsa da amin. Tana sanya min albarka. Mun dan zanta kafin su Baffa suka shigo. Habashi ya ta shimfiɗa musu tabarma. Ina daga ɗaki nake jiyo murya Abdulhamid yana gaishe da Baffa da Baba Alhaji. Umma ta sanya hijabi ta fita suka gaisa. Na miƙe na bi bayanta na zauna akan dakalin kofar ɗakin. Ina gaishe da Baffa da Baba Alhaji. Suka haɗa baki suka amsa min suna tambaya ta ko da wani matsalar ne. Nace da su babu komai. Da za mu tafi tamkar na tsala ihu. Umma sai ƙara nanata min kalmar haƙuri take yi da nusar da ni cewar ibadar Ubangiji nake yi don haka dole sai na yi haƙuri wajen neman aljanna ta. Kuɗin da Abdulhamid ya ajiye su babba fafar suka ƙi karɓa dole ya ɗauke abinsa muka koma wajen dada duk muka tarar da su Hamma Abubakar suna nan muka gaisa sannan na kalli Hamma Ahmad da gaba ɗaya ya canja ko maƙiyi ne ya yi ido biyu da shi dole ya tausaya masa idan kuwa mai sauran hawaye ne sai ya yi masa ƙwalla. Na ce sannan Hamma Ahmad ya ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ya dasa a fuskarsa ya ce sannin ki ƙanwata. Na ce ya jikin ya ce da sauƙi alhamdulillah jikina gaba ɗaya ya yi sanyi saboda ganin yanayin da yake ciki na kuma faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Duk suka haɗe baki wajen amsawa da kalmar amin. Tabbas Hamma Ahmad bai kasance mutum mai yawan zance da shiga cikin jama'a ba amma fuskarsa baya taɓa rabuwa da annuri. Duk da yana cikin jinya wannan ɗabi'ar bai yasar da ita ba. Ban san lokacin da na fara hawaye ba. Sai da na ji Dada tana faɗin kai ɗan nan ɗauki matarka ku yi tafiyar ku kafin ta fara wannan kukan nata da ba ta jin lallashi. Bai amsa mata ba illa murmushin da yayi yana satar kallona ni kuma na ƙi yarda mu haɗa idanu da shi. Haba ke fa yanzu babba ce ko dai baki sani bane ki daina kuka akan komai kin ji ko? Hamma Adnan ne ya farta cike da kulawa a cikin kalamansa kaina kawai na ɗaga masa. Dada ta kawo Abdulhamid damammiyar fura sai da Hamma Abubakar suka saka baki sannan ya shaye hamdala yace zai jira ni a waje na shirya na fito mu wuce don magariba ta kusa. Suka yi sallama da Dada Hamma Abubakar dukkaninsu suka miƙe za su raka shi. Nayi saurin faɗin Anwar bari mu yi magana mana. Na tashi na yi bayansa muka tsaya a zaure sai da na sauke numfashin da nake ji tamkar wani abu aka sanya aka tokare min ƙirjina kana na samu zarafin faɗin dan Allah ka sanar da ni abin da yake damun Hamma Ahmad na san kai kaɗai zaka iya yi min wannan abin. Yayi ɗan jim sannan ya ce a asibiti an ce ciwon zuciya ne da kuma yawan tunani da yake yi amma tunda aka ɗaura shi akan wasu magunguna abin yayi sauki. Na dafe ƙirjina na ce na shiga uku. Ciwon zuciya ya ɗaga min kansa yana ɗaurawa da ƙwarai kuwa amma fa ki kwantar da hankalinki ai yanzu ma da sauƙi jikin sosai fa. Na jingina bayana a jikin gini ina jin wani zugi a cikin zuciyata duk tausasan kalaman da yake yin amfani da su wajen kwantar min da hankali ba su yi tasiri wajen sanyaya min zuciya ba. Me yasa kake son yin nisa da garin nan? Na faɗa idanuna ɗauke da kwantattun ƙwallon da suke jiran ƙirsu kwaranyo. Saboda na samu kwanciyar hankali Aishatu, dan Allah ka yi haƙuri ka zauna a nan, na roƙe ka. Ya yi min kallon ido cikin ido kafin ya ce, me yasa zan zauna? Na yi ƙasa da kaina da hakan ya bashi damar ci gaba da faɗin, idan na zauna hakan zai sanya ki cikin farin ciki da hanzari na ɗaga masa kaina alamar ya saki takaitaccen murmushi ya ce shikenan zan duba na gani. Sai a lokacin ne hawayen da nake matsewa suka zubo. Na ce na gode sosai bari mu yi sallama da Dada. Na koma cikin gidan muka yi sallama da Dada da kuma Bashiya da nake jin kamar kar mu rabu da ita. Ina ta tambayar ta yaushe za ta kawo min ziyara ta ce da ni kwana kusa. Kafin mu tafi sai da Hamma Ahmad ya ja ni gefe yana tambaya ta ko ina da wata matsalar. Na shaida masa babu komai. Haka muka tafi raina cike da kewar ƴan uwana. Muna isa gida ko ciki bai shiga ba ya fita masallaci saboda kiran sallar magaribar da aka fara yi. Tsam na tsaya babu shiri. Na saki jakar hannuna ƙasa ina ware idanuna akan Al'amin da yayi ɗaiɗai da kayan da ke cikin wardrobe ɗina yana min bincike. Time up barista lokacinka ya cika.
Furucin da jami'in ɗan sandan da yake zaune cikin ɗakin yayi kenan da tilasta min dakatawa da bashi labari na a dole. Na zame daga kan kujerar da nake zaune, ina sakin wani kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro saboda tuno rayuwata ta baya da nayi. Kafin na yi arangama da wannan mummunan kaddara da ta datse min dukkan wasu igiyoyin sadar da farin ciki a cikin rayuwata. Ta ɗaiɗaita jin daɗi na tare da yin fatali da kwanciyar hankali da nutsuwata. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a, sai mun haɗu a kotu a zama na gaba kin ji ko? Ƙirjina ne yake harbawa da matuƙar ƙarfi, tamkar mai lalurar numfashi, haka numfashi na yake ja. Muryata ta disashe, na kasa ci gaba da yin hawayen. Akan ido na ya fice, na kasa cewa komai. Aka mayar da ni cikin ɗakin da aka ɗauko ni. Na imanin cewar zuwa yanzu kam ruwan hawaye na san ƙare, domin sam na gaza yin kuka da hawaye. Addu'a kawai nake yi, Allahu ya ɗauki rayuwata ko zan samu salama, don a wannan yanayin mutuwar ce kaɗai hutu a gare ni. ‘Ya'yana su kaɗai nake da tsananin buƙatar gani da kuma sanin halin da suke ciki, ko yanzu suna ina oho. Haka na wuni na kwana a cikin wannan halin, ba na iya cin komai, balle wani abu ya iya wucewa ta maƙoshina. Ko rufe idona na yi, hoton Abdulhamid ɗauke da ƙayataccen murmushi akan fuskarsa kawai nake gani. Idona biyu nake bacci, yanda na ga rana haka nan nake ganin dare, bana rintsawa, bana bambance wuni da dare domin bana fita ko ina. Na yi imanin cewa da mutane sun san irin san da nake yi wa mijina, da ba za su zarge ni da zan iya cutar da shi ba, balle raba gangar jikinsa da numfashinsa. Ban san adadin kwanakin da na ɗauka a haka ba. Sai da aka zo aka fitar da ni ɗakin da ake ganawa da mutane. Dishi-dishin idanuna suke iya gano min Hamma Ahmad da yake zaune. Na kasa zama akan kujerar, na durƙushe akan gwiwata. Ya ce Aishatu, ya kira sunana cikin muryar da ke bayyanar da tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Kar ki yi kuka kin ji, addu'a ya kamata ki. Na ɗago rinannin idanuna na zube su akan fuskarsa, na ce ina Umma, ina su Ashraf, duk suna nan lafiya kalau, ki kwantar da hankalinki. Mun zo sau 4 tare da baba, ana hana mu ganinki, sai yau aka bani mintuna 20 na gana da ke kafin gobe a koma kotu. Don Allah na roƙe ki kanwata, ki faɗi dukkan gaskiyarki akan lamarin nan, kar ki ɓoye komai. Barista Aliyu ya tabbatar mana da cewar zai taimaka miki. Na ji wani irin ɗaci ya gauraye min dukkan kusurwar bakina. Na ce Hamma, ba na buƙatar wani taimako da ya wuce addu'ar ku a halin yanzu. Gwara ni ma a kashe ni na huta, domin na tabbatar ko an bar ni ba zan yi tsawon rai ba zan mutu. Kar ki ce haka. Insha Allahu, in dai da gaskiyarki babu abin da zai sa a kashe ki kin ji ko? Sai a lokacin ne na samu damar sakin wani gigitaccen kuka mai sauti. Bil haƙƙi nake yin kukan. Ina da damar kasancewa ta a cikin wannan duniyar. Haka ina ji ina gani aka fitar da ni daga cikin ɗakin. Haka na kwana ido na biyu. Washe gari aka zo aka sanya min anko aka fitar da ni. Babu masaka tsinke a harabar kotun. Ko ina ka walga mutane ne cike makil. Aka fito da ni daga motar, kafin na ankara na ji ruwan duwatsu a jikina. Jami'an tsaro suka kewaye ni tare da umartar mutane su ja baya. Da ƙyar nake daga ƙafata da nake jin cewar tamkar ba a jikina take ba. Na ƙarasa inda aka nuna min domin tsayawa. Na hangi Anta Adama da Al'amin a cikin 'yan zaman kotun. Suna bin 'yan uwana da kallon banza. Ina jin kaina yana juyawa, na ɗauke idanuna daga kansu. Magatakardar kotun ya gabatar da shari'ar da za a saurara, sannan ya miƙa wa alƙali takardar. Lauyan wacce ake zargi ya gabatar da kansa. Ya tashi ya ce sunana Aliyu Sunusi, lauyan wacce ake zargi. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya yi wasu rubuce-rubuce sannan ya ce, lauyan gwamnati ko akwai hujjar da za ka gabatar wa kotu? Da karsashi ya miƙe ya ce, ƙwarai kuwa ya mai girma mai shari'a. Zan so inspektan da aka sanar da su kisan da Aisha ta yi ya bayyana a gaban kotu. Wannan jami'in ɗan sandan ne ya taso ya fito gaban kotu. Sai da barista Adam ya tako ya matso gabansa kafin ya ce, zan so ka sanarwa da kotu yadda kuka tarar da faruwar lamarin bayan da aka kira ku. Misalin karfe 3 na yammaci aka kira mu aka sanar da mu cewar an yi kisan kai a wannan unguwar. Muka je tare da sauran ma'aikatanmu muka tarar da mamacin kwance cikin jini da kuma wannan baiwar Allah a gefe cikin yanayi na ɗimuwa. Mun miƙa gawarsa sashen bincike, yayin da ita kuma muka ajiye ta a wajenmu kafin muka miƙa ta kotu. Kotun ya ɗauki hayaniya, mai shari'a ya dakatar da surutun tare da umartar barista Adam ya ci gaba da tambayoyinsa. Za ka iya komawa ka zauna mun gode. Yanzu kuma zan so likitan da yi bincike akan gawar marigayi Abdulhamid ya bayyana a gaban kotu. Wani farin mutum ne mai diri ya fito gaban kotu. Barista Adam ya soma faɗin a irin ƙwarewar aikinku na likitoci. Menene bincikenku ya nuna muku shine ya musabbabin rasuwar marigayi Abdulhamid? To, a binciken da muka gudanar dai ya nuna cewar caka masa wani ƙarfe mai ƙarfi aka yi. Dangin su wuƙa da dai sauransu. An caka masa ne a ƙahon zuciyarsa har sau 2. Sannan a jikin wukar da aka yi kisan da ita tambarin hannun waccan ake zargi.
Kankace kwabo kotun ta rikice da surutu, kaina ya so mu juyawa, ina ganin abubuwa yana rabuwa bibbiyu a idanuna, bisa farcin da wanda dattijo ya guntso ya farzar. Tsabar takaicin da ke kartar ransa har kwalla yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa masifa da bala'i ba za su addabe mu ba? Mata babu tausayi a cikin zukatansu ko na miskala zaratin. Ki dauki wuka ki daba wa mijinki dan tsabar zalunci. Allah wadaranki da haihuwar irinki gwanda mutum ya kare rayuwarsa babu 'ya'ya babu jika. Jina da ganina suka ɗauke na wucin gadi, na dafe katakon da yake kewaye da inda nake tsaye, saboda jirin da yake neman kwaɗa ni da ƙasa. Ina kokawa da numfashina da yake makalewa a ƙirjina, da yake min matuƙar zafi da zogi. Barista, ci gaba da tambayoyinka. Alƙalin ya farta bayan ya dakatar da surutun da ya ɓarke ta hanyar buga ƙaramar gudumar da ke hannunsa. Da waɗannan hujjojin na sakamakon binciken ƙwararrun likitoci da ya nuna tambarin hannun Aisha ɓaro-ɓaro a jikin wukar da aka yi kisan Abdulhamid da shi. Nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta gaggauta yanke mata hukunci domin ya zama izina ga ragowar mata masu irin halinta. Zancen barista Adam kenan cike da ƙwarin gwiwa. Kafin ya gabatar da godiya ya koma ya zauna. Sai da alƙali ya ba barista Aliyu damar yin tambayoyi ga likitan da jami'in ɗan sandan idan yana da shi. Sannan ya tashi ya gyara rigar jikinsa. Jami'in ɗan sandan ne ya fara fitowa domin shi ya buƙaci fara gani. Ya ce zan so ka sanarwa da kotu yanayin da kuka iske Aisha a lokacin da kuka isa gidan. Mun same ta ne cikin yanayi na ɗimuwa da kaɗuwa sosai domin har kwanciya a gadon asibiti ta yi kafin a kawo ta nan. Da wannan kalmar na ɗimuwa da kuma kaɗuwa nake son na yi amfani don na fahimtar da kotu cewar tabbas akwai wani ɓoyayyar manufa a cikin wannan al'amari. Duk wanda yake da ƙwarin gwiwar iya ɗaukar wuƙa ya daɓa wa mutum a ƙahon zuciyarsa har sau biyu, ba na tunanin bayan ya aikata hakan za a tsince shi cikin irin wannan yanayin har da zai haifar masa da jinyar da za ta kwantar da shi a gadon asibiti. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ƙara mana lokaci wajen samo tarin hujjoji da zan gabatar a gabanta. Shiru ne ya karaɗe ilahirin wajen tamkar babu wani halitta mai numfashi a ciki. Har zuwa lokacin da alƙalin ya soma faɗin bisa rashin hujja daga ɓangaren lauya mai kare wacce ake zargi, za mu ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar 3 ga watan Mayun wannan shekarar da muke ciki. Za a ci gaba da tsare ta a gidan ajiye ɗauraro har ranar da za a dawo kotu. Kowa ya miƙe tsaye a kan ƙafafunsa har sai da ya fita sannan aka fara ficewa. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa game da wannan al'amarin. 'Yan jaridu ne suka yi min rubdugu da ƙyar aka samu hanyar da aka sanya ni cikin motar aka komar da ni inda aka ɗauko ni. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Aso ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na yau. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da faɗakarwa da nishaɗi.